Da haja. Ka ga wani mashin? Uba soja na wallahi. To wallahi ko bar ta yana sai mai aiki akan ni. Kari ma zai. Mutai. Boy, lambre mu ci wi. You can see this basket? Satan mashin din mai wata spilling sai da mu sojoji za a yi wa. Okay? I will give you for my life. What? Sweetie me abaya. Yo, akwai chilling wallahi. Sweetie me abaya. What? What? Kin yi bala'in kyau yau wallahi sosai. Ruwan aka wana. Waya yana ni kira ku gaisa. To kina yau shi magani. Ya dawo. Ya mu. Yanzu ai towa zai yi. What? Kin suna? Yes. To ina karan nawa yake cikin su? Ni ko har waya. Shiga gida bari mu gama da su sakon sannan ki bari mu gama dumi. Dumi za mu gama bari mu gama. Mi sunanka? Dan gwaranyo. Mi sunanka? Da hajiya. Ka sani. Na san ka. Wa da mashin daga cikin ku. Wallahi na shina. Wallahi na shina. Na dan hajiya na. Wallahi na dan gurayo na. Wallahi na dan hajiya na. Wannan gaskiya yan kyale. Dan baba ne sai mai shina shina. Kai nawa na? Na shina. Iska banza iska bi barayan banza.